Mahadi jagora, yaushe za ku cece mu? Kai da Isa ɗan Maryam, yaushe za ku yi zuhudi? Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Karfe sai Allah, babu wanda ya fi karfin Allah. Ga gwamnati ta dage kada a koma dokokin Allah. Don haka ta daure zagzaki jinin manzan Allah. Ta fada karayar tattalin ƙasa ta yi kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Tsira da aminci gun nabi na baban Zara. Tare da 'ya'yansa Sayyidi Ali al-Karrara. Sayyidina Hassani, Sayyidi Husaini al-Akhyara. Dan hana ƙaunar su an ka kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Shaku Usman Fodi, Sidi Ayatullahi Khumaini. Ahmad Tijani, Sayyidi Jilani kudube ni. Nasiru Al-Khabari, Shehu Kaulahi Sharafuddini.